Malam Abu Humaid wani babban malami ne da yake zaune a wata alƙarya da take wani babban birni a yankin arewacin Najeriya. Malamin ya shahara da wa'azi, nasiha da hangen nesa. Daɗin daɗawa Allah ya ba shi hikimar zance da magana mai tasiri da kuma ratsa zuciya. Ta dalilin haka ne Allah ya sanya masa farin jini da kuma karɓuwa a wannan gari. Babban birnin da wannan alƙarya take ya shahara da manya-manyan attajirai a nahiyar Afirka, mashahuran malamai, jigajigan 'yan siyasa da sauran dattawa. Bisa al'ada idan ƙaramar sallah ta zo, mutanen wannan birni sukan koma ƙauyukansu domin ziyarar dangi da kuma gaisuwar sallah domin sada zumunci. Jikokin Malam Abu Humaid suna rayuwa a wannan babban birni. Su ma sun zo ƙauyensu gaisuwar sallah kuma za su ɗan kwana biyu. Da la'asar sakaliya suka fito suka nufo inda kakansu Malam Abu Humaid yake zaune domin su gaishe shi. Bayan sun yi sallama sun tsuguna sun gaishe shi, sai ya ce su zauna a kan tabarma. Bayan sun zauna sai ya dube su ya ce, "O Allah mai iko, kwanci tashi ba wahala. Yara sun zama samari." Sai suka yi murmushi. Sai ya dube su ya ce, "Ya gajiyar tafiya, ya birni kuna can ba a jin ɗuriyarku." Sai ya ƙara da cewa, "Sai kuka zo kuka tarar da rashe-rashe masu yawa na iyaye da 'yan uwa da kakanni." Ya ce, "Wata rana ni ma ba za ku ƙara ganina a wannan gurin zaman nawa ba, sai dai labari." Ya sake kallon su idanunsa sun ciko da ƙwalla. Ya ce, "Sa'annina a wannan ƙauyen yau babu ko mutum ɗaya. Don haka mu tamu ta ƙare yanzu sauran ku." Jin wannan magana ta Malam Abu Humaid ta karya musu zuciya. Sai ya sake duban su ya ce, "Rayuwa a wannan zamani cike take da abubuwan ban tsoro musamman gare ku matasa. Dalilin haka nake ganin wannan zuwan dai ya kamata na yi muku wasiya. Mai yiwuwa ne shekara mai zuwa ni ma na koma ga Mahaliccina." Ga wani littafi na gyaran hali da tarbiyya mai suna Rahamar Allah kusa take gare ka, wanda Malam Shamsuddin Suleiman Usman Al-Arabi ya rubuta wa babban malamin musuluncin nan kuma uba ga mawallafin ya yi bitar littafin, wato Sheikh Muhammad bin Usman Kano. Littafin cike yake da nasihohi musamman gare ku matasa, wanda idan kun bi abin da littafin ya ƙunsa, za ku tsira daga sharrin wannan zamani da izinin Allah. Amma ganin gajiyar tafiya tattare da ku, gobe ma fara in Allah ya kai mu.